Yawa wata ban an ce wannan fim din shine fim din da yake tashi yanzu haka currently a India. Ina masu kallon Indian film. So how far now? Kun kalla ko ba kalla ba? Sunan fim din Sayyara. Fim din shine kowane fim kawo kuɗi a India currently da ake magana. Wanda duk wani manya-manyan fim ma da ake yi a cikin India idan ba wai ka kai shege ba shine zaka iya achieving abinda su suka yi achieving a cikin working days ba weekend ba. Kun san yawanci weekend mutane suke samun dama su je su kallo. But amma a working days wannan fim in ya kawo mahaukatan kuɗin da ba a taba kawo irinsu ba. Kuma abin da zai fa ba ku mamaki shine kun san normally idan har za a kawo jarumai wani na kawo ɗan shi saboda ai bakin wa'annan yaran daga poor background suka zo start afresh daga farko suka fara kuma suka yi nailing din suka shut down din duk wani tiyata da ke a India. Kawai shi dai namijin shine yake da uncle actor amma ita yarinya from the scratch and they nail it, they kill it. So ya haufa idan ka kalla kai comment da ƙasa ka gaya mu. Enjoy and have fun.